tashar AM Hausa TV. Suna na Maryam Umar. Masu kallo da sauraro za su ji sunanka da takaitaccen tarihinka da inda ka fara siyasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Honorable Aminu Mamman Yawad, wato karamar hukumar Dalam, inda har yanzu ana nake da zama. Sannan na yi karatu na primary a Jakara Primary School, inda ne secondary school dina a Aminu Kano Community Commercial College Kano. Da kanan na wuce wato Kano State College of Art and Science, inda ne karatun IJMB dina, wanda bayan na kammala na samu damar samun admission zuwa Jami'ar Bayero da ke Kano, inda na karanci wato economics, wanda Allah cin ikonsa bayan na kammala karatu na a Jami'ar Bayero a Department in Economics, na wuce kasar Uganda inda ne masters dina a International Relations and Diplomacy. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwar karatuna. To alhamdulillah Allah cin ikonsa yau mun tsinci kanmu a cikin wato siyasa, wanda ba a rana ɗaya muka tashi kawai muka tsindama a Kwankwasiya tun muna Bayero University, wanda bayan na je kasar Uganda na zauna na haɗu da scholars wanda mai girma gwamna ya kai su karatu. Wannan abin ya yi matuƙar ɗaukar hankali na, duba da yadda aka ɗebi 'ya'yan talakawa musamman aka kai su makarantu masu kyau, wanda ma ba su taɓa tunanin a rayuwarsu za su shiga jirgi ba, balle su je wata ƙasar har su samu su karatu. Aka ɗauka nayin su aka kai su har ƙasar Uganda, aka kai su kuma makarantu kuma masu tsada, masu kyau, masu inganci. Wannan abin ya matuƙar ɗaukar hankali na, saboda a wannan lokaci idan kana cikin 'yan scholars na Kwankwasiya, wato kai abin burgewa ne, saboda ba zan manta ba lokacin muna musu kallon su ne kamar masu kuɗi a cikin mu ɗalibai wanda suke 'yan scholars na Kwankwasiya. Wannan abin ya daga cikin abin da ya ɗauka hankali na, duk da ni ba ɗan scholar ba ne a nan lokacin, kuma na shiga cikin ƙungiyar scholars ta Uganda, wanda na samu har na buɗe ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Dubai, inda wannan kungiya ta mutu Kwankwasiya Dubai ta ba da wato gudunmawa ne da kudinmu da jikinmu da lokacinmu da dukkanin wani abu, wanda akwai lokacin da sai da muka zamana wannan kungiya ta ta zama kamar wani foundation ne, wanda idan wani dan Kano ko dan Najeriya yake da matsala a garin Dubai yakan zo wurin wannan kungiya ta mu domin a taimaka masa. Haka muka ci gaba da wannan faɗi tashi na gwagwarmaya tun lokacin mu ta tunanin za mu fito mu tsaya takara ko neman wata kujera ba. Tun wannan lokacin muke wannan gwagwarmaya saboda muna yi ne saboda mun san wato shi jagoranmu injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, wato manufofinsa da manufofin wannan tsari namu na Kwankwasiya, mun san manufofi ne wanda suke wato favorin talakawa da al'ummar jihar Kano da karamar hukumar mu a matsayin mu ne karamar hukumar Dala. Wannan ya saka muka rike wuta, muka ringa abubuwan alkhairi, domin mun san cewa idan mai girma jagora ya zama shugaban kasa a wannan kasar tamu, in Allah da za a samu ci gaba da ake ciki. Banjin da jagora ya samu damar tun a baya da mun shiga wannan hali, shi sa har yanzu ba mu gibin ba, muna nan mana ta ci gaba da addu'a da gwagwarmaya da dukkanin wata gudunmawa da zamu bayar domin mu tabbatar da cewa jagoran mu yayi nasara, ya sami shugabancin wannan kasa tamu in Allah ya yarda. Wannan shine a takaice. To alhamdulillahi kamar yadda na faɗa, shekara 2 da ta wuce ban taɓa tunanin ma zan yi takara rayuwata ba, balle ma in ce shugaban karamar hukuma, kuma karamar hukuma irin kamar Dala. Abin da ya ja hankali na bayan an kammala zaben 2023, wanda tun 2025 da zaben 2019, zaben 2015 da 2019 wannan kungiya ta mutu Kwankwasiya Dubai mun ba da gudunmawa wato sosai yadda ya kamata, musamman wurin taimaka ma 'yan takarkaru wurin kamfen din su nan, kuma za su taimaka wa al'umma. Mun san suna da kishin talakawa, za su kawo ci gaba a jihar mu da ma ƙasa baki daya. Mukan zaɓi irin wannan mutane domin mu ba su gudunmawa, mu taimaka musu musamman wurin kamfen din su. Haka ni a matsayina dan karamar hukumar Dala, kuma a matsayina na wato founding father na wannan kungiya ta Kwankwasiya Dubai, duk lokacin zaɓe ya zo a ƙaramar hukuma ta, matsayin ɗan ƙaramar hukumar Dala, na kan yi abubuwa ni kaina da zan ba da gudunmawa a ƙaramar hukuma ta, wanda wannan abin shine sanadiyar bayan an gama zaben 2023 yadda mutane suka ga mun ba da gudunmawa da jikinmu da kuɗinmu da dukkanin wani abu da muke da shi, mun tsaya tsayin daka domin a tabbatar da cewa an yi nasara, kuma aka yi nasara. Mutane suka ga cewa in dai har za mu tsaya ba wani abu muke nema ba,
mu taimaki wannan tsari kuma mu taimaka wa 'yan takakaru wanda muke ganin cewa za su kawo ci gaba a jihar mu da karamar hukumar mu. Don haka suna ganin cewa tabbas mun cancanci mu makabala ko ba da shawarorin cewa a nema mana mukami domin mu zo mu ba da tamu gudunmawar. Allah ya sani ban taba shawarar a bani wani appointment ba ko wani mukami. Na tsaya na duba na ga a ina ne zan samu wata dama da zan taimakawa al'umma karamar hukumar Dala. Kuma Allah cikin ikonsa sai na ga cewa zama shugaban karamar hukuma shine wato wurin da nake ganin cewa zan fi amfana da al'ummata na karamar hukumar Dala, kuma wanda insha Allah idan Allah ya bamu dama za mu yi dukkanin abin da ya kamata domin mu gyara harkar ilimi da harkar lafiya da harkar rashin aikin yi da dabanci a wannan karamar hukuma tamu. Kuma mutane ne suka ringa kira domin mu fito mu nemi wannan kujera, wanda da farko ban yi niyyar mami wannan takara ba, amma da muka duba da yanayin yadda abubuwa suka kasance musamman a wannan karamar hukuma tamu, yadda abubuwa suka taɓarɓare, yadda ake ta ci barkati a harkar local ga bakwai da ayyana cewa na amsa kiran mutane cewa zan yi wannan takara. Kuma tun da kwanan lokaci muke abubuwan alkhairi, muke ta kamfen da abubuwan da za su wato kama nasara a cikin wannan takara da muke yi. Kuma Allah ya sani har kawo yanzu banjin ina gama da in takara karamar hukumar Dala sama da mutum 10 a yanzu, amma banjin a cikinsu ba wai na san a tafiyar kwankwasiya mu tsari ne wanda babu wasu gurbatattun mutane a ciki. Dukkanin wanda ya fito takara ya cancanta, amma dole akwai wanda ya fi wani. A cikin wanda suka fito dai Allah cikin ikonsa ba mu ga wanda za mu ce gaskiya ya fi mu cancanta da ya sami wannan shugabanci ba. Tunda na yi challenge mutane da dama tun a baya cewa inda akwai wanda ake ganin cewa ya fi mu cancanta to a zuwa nuna mana shi, kuma nuna mana dalilan da yasa ya fi mu cancanta. Kuma muka duba muka ga ya fi mu cancantar Allah da za mu goya mishi baya, saboda mu ba mulkin ne a gaban mu ko abin da za a samu a mulkin, amma wanda zai kawo karamar hukumar da ci gaba, wanda zai ci gaba da wannan karamar hukuma ta. Yanzu da aka yi magana cewa akwai local government financial autonomy da kwanan lokaci zuwa yanzu ba a fota biyu ina ga a baya ba mu fi mu biyu ne ko mu uku ina ga muke takarar da shugabancin karamar hukumar Dala ba, amma yanzu muna da yan takara sama da 10 wanda duk sanadiyar an cewa za a yi local government financial autonomy ne sa mutane suke ta fitowa, wanda zai nuna maka cewa ba wai ci gaban al'umma ne a gaban su ba, ci gaban kansu ko abin da za su samu ne a gaban su. Saboda inda ci gaban al'umma ne a gaban su ba za su yi tunanin kuɗi ba, ko kuma ba sai an yi magana financial autonomy sannan mutane su fito takara ba. Allah ya sani ba ma maganar financial autonomy ba, da kuɗinmu da jikinmu mun yi abubuwa da dama karamar hukumar Dala wanda za su taimaki al'umma, musamman talakawa, musamman mata da matasa a wannan karamar hukuma tamu da yara, musamman ta bangaren ilimi da bangaren taimakawa mata da matasa da jari da sana'o'i da koya musu sana'o'i. Wannan yana daga cikin dalilin da ya samu ka fito. A matsayin ka na dan takara a jam'iyya mai mulki a jihar Kano wato NNPP masu bayan mai yaya kake ganin abokan hamayyar ku na sauran manyan a jihar Kano? Dukkanin wani da ke harkar siyasa a jihar Kano ya san cewa a jihar Kano yanzu jam'iyya guda ɗaya ce a jihar Kano. In ka cire NNPP ba wata jam'iyya a jihar Kano, sai dai a suna dai da akwai, amma a zahiri ni ban jin akwai su kuma ban gan su ba. Menene bambancin siyasar da na yanzu? Alhamdulillah akwai bambanci da dama, musamman wannan mutane suka tafi suka bar gwamnati a jihar Kano. Da Allah aka tashi zaki ga an fitar da wani abu ko ta barna da suka yi a jihar Kano. Dan ina ga satin nan na gani shekaran jiya ne ma barnar da kwamishinan local government yayi a jihar Kano, ana neman biliyoyin kuɗi a wurinsa da shi da gwamnan da ya gabata Ganduje, wanda wannan ba karamin abin takaici wani abin kunya, wanda dalilin da ya saka mu matasa ne ya kamata mu shiga harkar siyasa dan a dakile irin waɗannan mugayen mutane da suke wa jihar mu zagon ƙasa, wanda da a ce mutanen sun ƙara shekara 4 banjin jihar Kano ba mu san yadda za a same ta ba. Harkar daba jihar Kano ta zama kamar tarihi lokacin jagora, saboda waɗannan mutane inda ba an kwashe su a mai da su mutane, amma su suna ganin cewa idan babu inda ba za su iya samun wata kujera ba, kuma ba za su iya wani abu a jihar Kano ba, ya saka suka dawo da wannan harkar ta dawa ta iskanci. Alhamdulillah yanzu amma mai girma gwamna yana nan yana ta iya kokarin sa inda za a kauda wannan harka ta daba, wanda mu kam yana daga cikin jadawalanmu da za mu aiwatar da su a karamar hukumar Dala, yadda za a magance kamar ba ma a so a magance ta ne, saboda da ana so a magance ta abu ne mai sauki. Yan daban nan ba suna aiki ne akan kansu ba ko ɗaya bayan ɗaya suke yarkar dabancin su, a'a in kika duba za ki ga kamar wani group gare su a unguwa
su 'yan daba. Abu ne mai sauƙi a jiya nemo shugabanninsu ku ɗauko su ko ba ku wasu aikin yi ba, wato a yi rehabilitating ɗinsu. In 'yan shaye-shaye ne a ba su sana'o'i, a koya musu kamar yadda jagora ya gina wancan makarantar ta Kiru don mutanen da suka wuce suka zo suka lalata ta suka sai da ta nema aka ce kuma menene. A baya Allah ne san dubbannin mutane 'yan daba da 'yan shaye-shaye da mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso yasa aka yi su wannan makaranta ta Kiru, aka yi rehabilitation ɗinsu, a koya musu sana'o'i suka fito, aka ba su ayyukan yi, aka ba su jari. Warri kafin ku fito dama an koya muku sana'o'i, idan sana'a za ka yi a baka jarin yin wannan sana'a da kayan yin wannan sana'a. Wasu kuma aka ɗauke su a karota, wasu aka ɗauke su a askaran kwankwasiya. To da dama irin wannan hanyoyi ne da dama da tsakanin gwamnatin mu da ta waɗancan mutane marasa daraja. Shi yasa dama an ce ita ƙarya ba ta lasting. Duk abin da aka ce ba kan gaskiya yake ba rushashe ne. To yanzu suna ina jihar Kano sun zama tarihi. Dan yanzu a jihar Kano banjin na jima ba zan iya tuna last manauci na ga wata fasta ta APC a jihar Kano gaskiya. Shi yasa na ce miki a jihar Kano jam'iyya guda da ce na jihar Kano ba mu da wata jam'iyyar adawa gaskiya. Daidai wannan lokacin da al'umma suke cikin tsakar rayuwa har ta kai aka fito zanga-zanga aka rasa rayuka, wani irin duba kake a daidai wannan lokaci? To alhamdulillahi, shi saka aka ce abinda babba ya hango yaro ko ya hau dutse ba zai hango ba. Kafin a wannan zanga-zanga abu ne mai kyau, kuma wato haƙƙi ne ko in ce right ne na dukkan ɗan ƙasa, yana da right ne da fito yi wannan zanga-zangan aka yi wani abu da ba su gamsu da shi ba. Wannan wanda kundin tsarin mulkin ƙasar mu ya ba su dama da su fitar, wanda mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso kafin a wannan zanga-zanga sai da ya faɗa cewa ya yi kira ga matasa cewa mai amfani da voters card ɗinmu wurin yi wa mutanen nan protest. Ba a yanzu a zo a yi ta protest saboda wasu za su zo su yi amfani da waɗannan. Mun san cewa akwai wanda suka fito su yi protest tsakani ga Allah, amma akwai wanda suke amfani da wannan damar, wanda suke fito protest su yi amfani da wannan 'yan protest su zo su yi barna kamar yadda muka gani a jihar Kano da rigingimu da balla shagunan mutane, musamman inda muka samu labarin abun takaici wasu 'yan APC suka ɗauka nan 'yan daba suka shigo da su cikin masu protest domin su zo su lalata abin, su zo su tada hankali a wannan jiha tamu, wanda Allah ya fi su, kuma Allah cikin ikon sa yanzu jihar Kano muna zaune lafiya da dade. An rasa rayuka lokacin yin wannan protest din, kuma bai haifar da wani abu ingantacce ba. Shi yasa jagoran mu injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya bada shawara cewa mutane me zai hana mu amfani da voters card din mu domin mu protest wa su waɗannan shugabanni da muke ganin cewa suna zalunta mu kuma suna yin abin da bai kamata ba, wanda ni kaina ina ganin cewa wannan hanyar da jagora ya faɗa ita ce hanyar da ya kamata a bi, zai kawo canji. Saboda yanzu wannan protest da aka yi ni ban ga amfaninsa ba, saboda bai haifar da ɗa mai ido ba, banda rayuka da aka rasa da dukiyoyi da aka rasa da shagunan mutane da aka ɓaɓɓalla musu aka yi barna. Wannan ba ƙaramin abin takaici bane ba, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kuma muna kira da mai girma gwamna, wanda mun san cewa da kwamishinan 'yan sanda a bincike akan wanda suka zo suka ɗebo 'yan daba suka kawo suka shiga da su cikin waɗanda suke protest domin su kawo tashin hankali a wannan jiha tamu. Muna kira gare su da su ɗauka mataki mai tsauri tun da ɗauka nauyin waɗannan 'yan daban da suka zo suka tada hankali a jihar Kano. Alhamdulillahi, nasarori kullum muka tashi muna ganin nasarori a tafiyar mu ta kwankwasiya, musamman mu matasa. Banjin a jihar Kano, a tarihin jihar Kano akwai ta gwamnati da ta taɓa zuwa ta ɗebo matasa, wato aka taho da matasa irin wannan gwamnati ta injiniya Abubakar Yusuf, yadda ya ɗebo matasa. In ka duba cabinet ɗinsa da kwamishinoni da advisors, yadda aka ɗebo matasa aka zuba su, kuma suna nan suna yin aikace-aikace, wanda wannan ya daga cikin dalilan da muke ganin cewa matasa mun fi kowa cancanta da bamu dama mu nuna bajintar mu, saboda muna da wayewa da sanin me yake faruwa a lungu da sako da yake cikin jihar Kano, ba ma iya karamar hukumar mu ba. Muna da wayewa, mun yi karatu mai zurfi, kuma alhamdulillah mun samu exposure ta rayuwa. Mun zauna a garuruwa daban-daban, ban san adadin kasar da muka zauna da muka zauna kawai tsakanin kasuwanci da harkar karatu, kuma alhamdulillah mun samu experience sosai. Zaman mun ga yadda ake tafi da abubuwa da dama a kasashe daban-daban, kasashen Afirka zuwa kasashen Europe zuwa kasashen Latin, mun ga yadda ake tafi da al'amura na mulki, yadda ake kawo abubuwa na cigaba, wanda muke fatan cewa mun Allah da zamu zo mu kasu cikin wannan karamar hukuma ta mu ta Dala da jihar Kano ma baki daya.
kalubale kuma da muke fuskanta a matsayinmu na matasa mu a duk lokacin muka fito muna neman wata kujera ta siyasa muna fuskantar kalubale da dama musamman wanda suka fi mu shekaru ko suka fi mu dadewa a cikin tsarin na siyasa suna ganin cewa kamar saboda mu ba mu da shekaru ba mu cancanta ba ko sun fi mu tunani mai kyau wanda wannan ba gaskiya bane ba. Zan ba da misali lokacin da aka yi zaɓe na 2023 ni dai a ƙaramar hukumar Dala zan iya cewa in ban zama wanda dai za a ce bi da mukami kuma baya neman wata kujera wannan lokacin ya fito da kuɗinsa da jikinsa da lokacinsa ya fitar da su domin ya tabbatar da cewa an yi nasara in ban zo na ɗaya ba a ƙaramar hukumar Dala ba zan taɓa wannan tsari na kwankwasiya gudunmawa ba kuma a wannan lokaci da muke wannan gwagwarmaya muke ba da gudunmawa ban jin akwai wanda ya taɓa kallo na ya ce mana mun yi yarinta mu kashe irin wannan kuɗi ko mu wahal da kanmu domin a yi nasara a wannan tafiya amma a yanzu saboda mun fito muna neman wata kujera wani zai ce mu muna da ƙananan shekaru sun fi mu shekaru domin haka saboda sun fi mu shekaru ana ganin kamar sun fi mu cancanta wanda wannan ba haka bane ba lokacin da muka fito da kuɗinmu da jikinmu ba da irin wannan gudunmawa ba wannan yana daga cikin kalubale da muke samu especially mu matasa a harkar siyasa. To alhamdulillah mutanen karamar hukumar Dala ko mun faɗa ko mun faɗa ba wannan karamar hukumar Dala ko mun taɓa ka mun taɓa dan uwanka tun kafin mu samu dama. Allah ya sani mun yi abubuwa da dama akwai yara 300 su kusan 280 da wani abu da muka ɗauka aka ba su training na kwamfuta 'yan karamar hukumar Dala 'yan primary school akwai mutum 300 maza da mata da muka ɗauka a karamar hukumar Dala wanda aka ba su wato training na entrepreneurship har ka koya musu kasuwanci na zamanance. Akwai ɗalibai da muka ɗauka muka siya musu jam da WAEC da NECO a cikin shekara 3 sama da ɗalibai 400. Akwai ɗalibai 50 da muka ɗauka na yin yara wanda muka ɗauke su muka kai su muka siya musu scratch card na jarabawar science and technical kuma abin sha'awa shine waɗannan yaran da muka ɗauka nauyin su muka siya musu scratch card na science and technical da muka siya scratch card din sai da muka nemo malamai 'yan karamar hukumar Dala wanda suka ba su extra lesson kafin su zana wannan jarabawa muka samu wurin da aka yi wa yaran nan extra lesson a weekend muka ɗiban musu asabar da lahadi da juma'a aka yi musu wannan extra lesson kuma kullum sai da aka ba su kuɗin mota da abincin da su ci a wurin extra lesson kuɗin mota da za su je wurin zana wannan jarabawa in ya ɗauka nauyi aka ba su kuma yanzu haka a cikin karamar hukumar Dala suna nan da yawa yara da suke a science and technical suna karatun science and technical sanadiyar mu ne kuma suka samu wannan dama wannan ba karamin abin cigaba bane. Abu na ƙarshe da muka yi kwanan nan mun yi empowering matasa da mata sama da 300 wanda aka koya musu sana'a muka ba su kayan yin wannan sana'o'i muka ɗauka ƙaramin jari aka ba su sama da mata 300 a cikin ƙaramar hukumar Dala da ana gobe za a ɗauka azumi muka yi wannan empowerment sannan mun yi empowering wato masu mukami a wannan tafiya tamu ko wannan jam'iyyar tamu ta NNPP wanda muka ba su abin shan ruwa na azumi da babbar sallah muka ƙara empowering ɗinsu muka ɗan ba su abin da za su yi ɗan hidimar sallah da shi wannan daga cikin abubuwan alkhairi da muka yi a ƙaramar hukumar Dala kuma in kika duba babu ɓangaren da ba mu taɓa ba wato na ɗauka nauyi muka zauna da medical student na ƙaramar hukumar Dala wanda suke a jami'ar Bayero da ragowar jami'o'i wanda suna da ƙungiya ta medical student in ƙaramar hukumar Dala muka zauna da su muka ga wace da gudunmawa za su iya bamu domin a kawo wato a rage matsalolin harkar lafiya a ƙaramar hukumar Dala kuma Allah cikin ikonsa muka sami dama muka siya musu kayan aiki na yin test na genotype da na blood group da za a yi wanda za a yi shi ne kyauta za a rage a karamar hukumar Dala kuma waɗannan medical students su ne suka ɗauka nauyin su za su yi participating su yi wannan test ɗin kyauta za su yi mu kuma muka ɗauka nauyi muka siya musu kayan aiki dukkanin wani abu da suke bukata da za su aiwatar da wannan test na genotype da kuma na blood group. In kika duba za ki ga babu wani bangare a karamar hukumar Dala inda muke da matsala da mu taɓa shi ba. Abubuwa uku da muka saka a gaba dama shine harkar ilimi musamman primary education da harkar youth and women empowerment wato samuwa mata da matasa aikin yi da kuma harkar wato primary health care harkar lafiya a karamar hukumar Dala wanda dukkaninsu abin da lissafa din nan babu abin da mu taba batun kafin mu hawo mulki tun kafin mu samu dama babu abin da mu taba a cikin waɗannan abu guda uku ba kuma babu sekta din a cikinsu da mu ba da gudunmawa mai karfi a wannan karamar hukumar ta mu ba wanda ya sa muke ganin cewa duk karamar hukumar Dala babu wani takara da ya kai mu cancanta duba da banga wani takara da za a dauko in kuma da akwai shi za a iya zo a faɗa wanda ya yi irin wannan abu da muka yi ya taba dukkanin wannan abubuwa da muka taba
a cikin karamar hukumar Dala. Wannan ya saka muke ganin cewa mun fi kowa cancanta mu sami wannan dama na wannan tikiti, kuma in Allah ya yarda muna sa ran cewa tsarin mu na Kwankwasiya tsari ne na umarni, kuma tsari ne da ake yin sa tsakanin da Allah, ake duba wanda suka cancanta. Muke ganin cewa mun fi kowa cancanta, kuma in Allah ya yarda mu za mu yi nasara aka tashi fitar da dan takara da yarda Allah. Matasa su ne jigon kowane shiri aka tare da su, da fatan alkhairi za ka yi ga mai girma gwamna da masoyan kana da to alhamdulillah mai girma gwamna abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi saboda a cikin shekara daya mai girma gwamna ya yi abin da waccan gwamnatin a shekara 8 bata iya yin su ba. Abin takaici, abin ban haushi, shekaran jiya da nake gani kwamishinan ƙananan hukumomi wanda ya gabata an fito da wasu abubuwa da ya ringa yi. Duk local government ana cire mata miliyan 5,200,000 da wani abu, duk local government 44 local government duk wata kusan miliyan 200 da wani abu ake cirewa a kudin local government. Wai da ake biyan kudin mai da ake amfani da shi a matatar ruwa ta jihar Kano. Wannan ba karamin abin takaici bane, wanda ruwan ma babu shi, balle ce suna fitar da kudi wai ana zuba mai. Yanzu kudin street light da suke cire kudin mai na street light, lokacin da injiniya Bakabir Yusuf ya zo gwamna ya hau kan kujerar gwamna, banjin akwai titi guda da zaka hau da zaka ga fitilar titi tana yi. Amma alhamdulillah yanzu duk jihar Kano in ka duk titi da ka ga fitila ba ta yi to gyara ta ake yi. Amma babu wani titi da zaka hau a cikin jihar Kano da zaka ga fitilar titi ba ta aiki. Da kawo mai girma gwamnan jihar Kano yara da suka qualifying ga baki da ya dauka nauyin su, ya biya musu, ya sauke iyayen su wannan nauyi. Wannan muna ƙara godiya da mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya saka masa alkhairi. Da yara da aka ɗiba aka kai su wato scholarship, masu first class da aka ɗebe su aka yi scholarship kasar waje, musamman dukkanin su ban ce ba ma majority ba, dukkanin su matasa ne wanda mu aka yi wannan abun a matsayin na matasa. Muna alfahari da mai girma gwamna, kuma wannan dalilin ya saka muka tsaya muka jajirce domin ganin cewa wannan gwamnati ta yi nasara, kuma alhamdulillah an yi abin da ya kamata. Musamman kika duba wato dawo da mai girma sarkin Kano da mai girma gwamna yayi, duba da yadda aka cire shi mai girma sarki Sanusi ba bisa ka'ida ba a cikin gwamnati ta gabata domin san zuciya da siyasa. Amma yanzu mai girma gwamna ya zo ya dawo da martabar wato wannan sarauta ta jihar Kano. Muna godiya, Allah ya saka wa da mai girma gwamna da alkhairi. Mu a matsayin mu na matasan jihar Kano da karamar hukumar Dala abin da zamu ce sai dai Allah ya saka musu alkhairi. Kuma ina kirar da matasan jihar Kano da na karamar hukumar, musamman na karamar hukumar Dala, na cewa ya jajirce su taya mu da addu'a a matsayin mu na matasa. Mu ne za mu tsaya mu musu abin da ya kamata. Mu ne matasa yan uwansu, mu muka san ciwon yan uwan matasa, mu zan yi matasa abin da ya kamata. Dukkanin matsalolin su mun riga mun san su, kuma muna nan muna ayyuka, muna bincike hanyoyin da za a bi a magance wato matsalolin matasa a karamar hukumar Dala da ma jihar Kano baki daya.